Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Hassan dan Talakciya Bintikata TV YouTube channel insha Allah. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi, fatan dai kowa da kowa waye gari lafiya. Yau muna sabbi biyar ga watan 6 shekara ta 1446 hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, daidai da tara da watan Janvier shekara ta 2022 miladiya insha Allah. Ina muku da fata alkhairi. Yau mun zo ne za mu ɗaukaci akan magana ta jan ra'ayin matasan mu na Nijar gabaki da waɗanda a cikin kasashen waje da waɗanda masu figarta a kafashen ketare insha Allah. Yau za ni tsokaci ne akan duk wani ɗan Nijar a ce kakin ya fara fito a cikin ƙasa ta mu ta Nijar a ce yana da wannan kan fice wannan identity. Akwai rayuwa akwai mutuwa bisa hanya. Idan rayuwa Allah sa kwanan mu ta kare bisa hanya kana da wannan kartin za a gane ko dan wani gari ne a cikin Niger, za a gane ko dan wani anguwa na, kaga iyayenka ba za su yi neman wahala ba ko ka da shigo cikin kasa wannan ta Libya. Idan Allah subhanahu wataala saka shigo cikin kasar Libya yana da kyau a ce ka mallaki wannan ce karta da fasali kaka tana da alama wannan na darako wannan namu na kasar mutum Niger ga ta kuna gani tana da alamar darako namu na Niger. Ya kamata a ce mutum kana da ita inda za kana yawo da inda kake tafe a ce kana da ita rike da hannunka insha Allah, ba dan komai ba saboda takardu suna da muhimmanci a rayuwa. Saboda abin kunya ne a ce a matsayin mu na kan Nijar waɗanda muke fita nema ko dan kasashen waje an tare ma ci ba mu da waɗannan takardu. Ya kamata a ce mu mallake su. Idan kana son irin waɗannan takardun farti da kunsiri za ka ga lambobin mu akan akwatin da talabijin insha Allah. Idan kai mana magana kana tarabulci ne ko nan zawiya ko abin inda kake insha Allah kai mana magana to za mu yi kokarin mu haɗa ka da mutane insha Allah waɗanda nima suka yi nan, saboda ba dan kuma in ka tuntuɓe ni ma zan yi kokarin haɗa ka da shi ba dan kuma saboda dan ganin ka mallake wannan takarda. Wannan kwansil ce karama ba ta kwana gani kwansila ce karama, ita kuma ga kwansil ce babba da karama aikin su. In wanda kake so kawai za ya maka ita daɗi hakan. In kuma kana son ya karama da zaka fita wurin aikin ka ne gata zaka fitar aiki ka sa a ka alji. Idan wannan kuma ta yi maka girma insha Allah. Ina ma kowa da kowa fata alkhairi. Kar ku manta da ku yi mana sharing wannan bidiyon zuwa ga sauran ƴan uwa ba dan kun saboda su amfana. Naku ne Muhammad Hassan dan Talakciya Bintikata TV YouTube channel insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.